A ziyarar shugaban Amurka Donald Trump a ƙasar China, akwai abubuwa da dama da suka faru na ɗaukar hankali na nuna isa, wanda za a iya cewa ƙasar China ta nuna ma Amurka cewa ita fa ƙasa ce mai cikakken 'yanci kuma mai ƙarfin faɗa a ji, kuma za ta iya yin abin da ta ga dama. Na farko dai shugaban ƙasar China da kansa bai je tarban shugaban ƙasar Amurka ba. Kai rahotanni ma sun ce ba ma ministan China ba ne ya tai tarban shi, a'a wakilin Amurka ne da ke ƙasar Sin ya tai tarban shi. Abu na biyu, wurin musabaha ma ta hannu, sai da shugaban China ya nuna ma shugaban Amurka cewa China ita ce sama, Amurka ita ce ƙasa. Kai wurin da suka zauna ma sai da China ta nuna wa Amurka cewa China sama take, Amurka ƙasa take, inda aka nuno shugaban China kujerar shi ta hi ta shugaba Trump ɗagawa sama, amma ta Trump ta yi ƙasa. Abu na gaba kuma shine duk wuraren da aka je aka zauna aka tattaunawa, China tana nuna wa Amurka fa cewa ita fa ita take gaba gare ta. Da aka zo ma batun shugaban Amurka ya gama ziyararsa zai bar ƙasar, abin mamaki har shugaban China ma bai riƙi shugaba Trump ba da zai bar ƙasar, wanda ya nuna cewa kamar shugaban Amurka shi ne ya zo kenan, ba sai na ga dama in riƙaye ka ba kenan. Akwai saƙo da suke isarwa, wanda a shugabance, diflomasiyance saƙo ne babba wanda suke isarwa. Shi yasa Amurka ta tsorata sosai da lamarin da lamarin China, saboda akwai kyaututtuka da ƙasar China ta ba Amurka, irin su kayan wayoyi, su kayan take da aka ta rarraba wa ma'aikata. To da tawagar Amurka ta zo duka sai da ta harhaɗa waɗannan kayayyakin ta aje su ƙasar China, ba ta hita da su ba, saboda gudun kar su je da kayan can Amurka, China za ta yi amfani da kayan wajen leƙen asiri ko wani kutse na na'ura haka da sauransu. Wannan ya nuna yadda gaskiya China suka yi nisa a harkar ilimi da ci gaba na rayuwa, ta yadda sun yi nisa a duniya gaskiya. Wannan zai sa ƙasashenmu na musulmi masu tasowa, ko waɗanda ma suke ƙasashe ne na musulmi na Larabawa, su san da cewa su ma fa suna da 'yancin su yi abin da suka ga dama, kuma ba sai sun je gaban Amurka sun yi bauta ko sun nuna mata ba su iya komai ba. Su ma suna iya yin wani abu, ma'ana suna iya nuna 'yancin kansu, su tashi su gina kansu, su haɗa kansu, su daina ƙasƙantar da kansu ga su Amurka ko ga Turawa, duk da su masu izza ne, masu ƙima, su daina ƙasƙantar da kansu. Wannan shi ne kaɗai saƙon da China take turawa ga sauran ƙasashe.